Saboda na fuskanta ku tsofin nan da an ba ku kuɗi ba za ku ci wa ranku ba, sai dai ku tara dukiya. To kin ga dai abin da tara dukiyan ya haifar mana a cikin ƙauyen nan. Da haka aka yi mahaifina ya rasa nashi dukiyan. A ƙarshe kuma ya rasa rayuwarsa gaba ɗaya. Ke ma ba na son a kwace dukiyarki ki rasa naki rayuwar. Alhaji Muhammad ya ce, ke tsohuwa, ki kwana da sanin cewa ke kaɗai ce kika rage min yanzu a rayuwa. Ki bari in ga gobe na mai kyau, ba wai in kare a tunanin kullum ni maraya ba. Baban Marsa nan take ta goge hawayen da ke fuskanta. Sai ta yi dariya, ta ce da Alhaji Muhammadu, Aba Muhammadu, wallahi zan ci wannan karan in Allah ya yarda abinci zan siya masu kyau in ci kafin ka dawo. Za ka ganni na yi fes da ni. Kai mai sauraro, ayar tambaya a gurinka shine, me yasa baban Marsa ba ta yin wasan kaka da jika da ita da Alhaji Muhammadu? Har kullum baban Marsa tana ɗaukan Alhaji Muhammadu a matsayin ɗanta ne, ba a jikanta take kallon shi ba. Yau ne karo na farko da Alhaji Muhammadu ya yi wa baban Marsa wasan kaka da jika. Ita ma ta bashi wannan amsa cikin gaggawa, ga nishaɗi da farin ciki da ta ji a cikin zuciyarta. Yau Alhaji Muhammadu ya kalle ta a matsayin kakarsa ba a matsayin uwa ba. Hallau mai sauraro, ayar tambayanka anan shine, me yasa Alhaji Muhammadu tun farko baya kallon baban Marsa a matsayin kakarsa sai a matsayin uwa? Saboda irin jarrabawan da ya taso ya tsinci kansa a ciki. Saboda tun da ya bude ido ba macen da ya gani a gefensa wanda zai kira ta da sunan uwa. Shi yasa rayuwa take faɗa masa cewa baban Marsa dai ita ce kawai uwarsa. Yayin da mahaifiyar Alhaji Muhammadu ta zo nakudan aihuwarsa, ta sha da kyar, ta haife shi cikin koshin lafiya, amma ko gadon asibitin bata baro ba. Da haihuwarsa bai wuce minti 2 ba a duniya, ita kuma ta yi ban kwana da duniyar. Nan take ta bakwanci lahira, ta rasa rayuwarta. Malam Audu da jin wata sako mummuna a bakin nurse ɗin, take ce masa ta taya shi murna da bakin ciki. Na farko murnar da ta taya shi shine Allah ya azurta shi da ɗanɗa. Sannan bakin ciki kuma na biyu, ita matar tasa ta rasa rayuwarta. Malam Audu yana zaune a gefe ya shiga ɗimuwa da jimami. Malam Audu yana ta kuka. Gashi Allah ya azurta shi da ɗanɗa, amma kuma ya jarabce shi da rasa abin da ya fi kauna a cikin rayuwarsa, ma'ana matarsa Binta kenan. Yana cikin hakan ne sai ya ji ana kira daga cikin labor room, ina 'yan uwan Binta Audu da Malam Audun da yarta suka je da gudu. Nurse ta karaso gudan su Lauratu, ta mika mata jaririn, ta ce da Lauratin, yar Binta mai rasuwan, Allah ya kara muku haƙuri, Allah ya sa jaririn mai amfani ne, Allah ya raya shi. Hallau nurse ɗin ta kara da cewa, ko kuma 'yan uwanta da kuma kai mijinta, Ubangijin Allah ya ba ku dangana, ya kara muku juriyan haƙuri a cikin zukatanku, ya ganar da ku cewa mu ma namu muke jira. Kowa da ka gani a duniya to lokacinsa ne bai yi ba. Ita da ta tafi ba gaggawa ta yi ba, mu kuma da bamu je ba, ba jinkiri muka yi ba. Dan Allah ku yi haƙuri. Nurse ɗin ta juya, ta koma leborun, ta bar su a gurin nan a tsaye. Shi kuma Malam Audu cikin raɗaɗin kuka, muryarsa a sanyi ya ce amin. Ita kuma Lauratu, yar Binta mai rasuwa, ta miƙa wa Malam Audu jaririn. Malam Audu ya koma gefe, ya sa jaririn a gaba yana kuka, yana cewa, Allah sarki ɗana, ban san yadda rayuwa za ta yi da ni ba. Wayyo Allah Binta, ke ce kike ebe min kewa. Malam Audu ya ce, tun barowa ta kauye yau shekara 1 da wata 4 kenan. Ban ga wacce take kwantar min da hankalina kamar ki ba, kuma na san ba za a yi na biyinki ba. Gashi kin tafi kin bar ni Binta, na san rashinki ba zai bar ni in samu sukuni a cikin rayuwata ba. Wayyo Allah Binta, Allah ya ji kanki, Allah ya kai rahama kabarinki. Ni dai Audu na shiga ukuna. Yana kallon jaririn cikin tausayi, yana kuka. Lauratu ta juya ta kalli Malam Audu, ta hango shi daga nesa, ta san cewa wannan jimami yake kuma da tunani tunda ya karɓi jaririn ya koma gefe a cikin asibitin. Lauratu ta karaso zuwa gun Malam Audu, har ma zuciyarta tana gaya mata cewa
idan fa ta ce za ta raba Malam Audu da yaron nan ba fa abu ne mai yiwuwa ba. Yadda ya sa yaron nan a gaba yana ganin matar ta riga da ta rasu, yaron kaɗai yake gani a rayuwarsa, shi kaɗai ya rage mai. Ba abu ne mai sauki ya bani wannan yaron cikin sauki ba. Ta ce bari dai in jarraba in gani. Lauratu kuma zuciyarta tana cike da san ta ga ta kula da wannan jaririn. Ta ce amma bari dai in jarraba in gani. Ta zo kusa da Malam Audu, jikinta a sanye, ta zauna a kusa da shi. Ta ce kanina, ina son mu yi wata magana da kai. A lokacin ne Malam Audu har ma ya san Lauratu ta karaso gurinsa. Ya ce, ina jinki, Anti Lauratu. Anti Lauratu ta ce, kanina, kaga kulawa da jariri, sai ya mace. Kai ba za ka iya kulawa da jaririn nan ba. Da za ka taimaka, kaga dai da ni da kanwata Binta, mu biyu iyayenmu suka haifa. Gashi ita kuma yanzu ta tafi ta bar ni. Da za ka taimaka min, ka bani wannan yaron, ni in rike shi, in ba shi kulawa, ko na ji sanyi a cikin rayuwata. Zan rinka ganin wannan ɗan nata a matsayin 'yar uwata, ba a matsayin ɗa ba a gare ni. Ka taimaka min don Allah, kar ka kai yaron nan kauye wajen mahaifiyarka. Lauratu ta ce, mu tsaya mu kula da shi a nan kanina, mu ba shi ilimi mai inganci. Wannan shawarar da Lauratu ta zo da shi, na cewa a ba jaririn ilimi mai inganci, shi ne ya kwaɗaita wa Malam Audu barin jaririn a hannun Lauratu. Ya ji gaskiya ne, in a kauye yake ba lallai ne a ba shi ilimi ba, to me zai wa yaron nan ya masa gata da ya wuce ya tsaya ya aiki tukuru ya ba shi ilimi. Tun daga asibitin Alhaji Audu ya sa hannu ya mika wa Lauratu ɗan. Ya ce, Anti Lauratu, Ubangijin Allah ya ba mu ikon rike yaron nan, kuma Allah ya raya mana shi. Anti Lauratu ta ce, na gode kanina, na gode, ka yi haƙuri fa, na san abin zai maka ciwo. Malam Audu bai ce mata komai ba, ya tashi ya miƙe tsaye, ya nufi hanyar waje. Ita ma Anti Lauratun ta miƙe tsaye ta kama bin shi. Malam Audu ya juyo ya kalli Anti Lauratu, ya ce, Anti Lauratu, ki je ki samu inuwa ku zauna da jaririn nan. Zan je waje ne in dubo motan da zai ɗauki wannan gawar. Anti Lauratu cikin tausayi da biyayya ta ce, to shi kenan kanina, sai ka dawo. Bayan rasuwan Bintan ne, Malam Audu ya fada cikin kogin tunani, ba dare ba rana. A haka Malam Audu yake ta gudanar da rayuwarsa. Mai sauraro, ka san dai Malam Audu tun barinsa ƙauye yana da matsanancin hawan jini. Bayan wata biyu kenan da mutuwan Binta, shi kuma Malam Audu hawan jinin nashi ya yi tsanani, ya matsa mishi, hawan jinin ya masa sanadi har zuwa lahira. Tun daga lokacin Alhaji Muhammadu ya zama cikakken maraya, ba uwa ba uba. Bayan cikan shi shekara 5 a duniya, shi Alhaji Muhammadu, ita ma yar mahaifiyar tasa, Anti Lauratu, ta yi tafiya kenan za ta je ziyara kauye. Daga nan ta haɗu da gagarumar hatsarin mota, wanda hakan ya sa ita ma ta rasa ranta. Yaran Anti Lauratu, duk da haka ba su jefar da Alhaji Muhammadu ba, suka ci gaba da rike amanar da uwarsu ta bari, suka ɗaura daga inda ta tsaya, suka ci gaba kulawa da shi, da karatunsa Muhammadiya zuwa boko. A haka Alhaji Muhammadu ya taso a hannunsu. Ba su mai da shi kauye wajen kakar shi baban Marsa ba, sai dai sun ɗau alkawari kamar yadda mahaifiyarsu take yi. Duk bayan wata 2 sukan kai Alhaji Muhammadu kauye gurin baban Marsan, ko dai biki na sallah. Alhaji Muhammadu ko da ya taso ya zama saurayi, shi ma bai bar dangin uwayen nashi ba, ya ci gaba da zama da su. Sai dai bayan sati 2 yakan kawo baban Marsa ziyara zuwa kauye. To mai sauraro, wannan shine takaicaccen tarihin Alhaji Muhammadu da rayuwar da ya yi a baya. Hakan ne yasa nake ganin baban Marsa kullum a matsayin mahaifiyarsa, ba a matsayin kakarsa ba. To mai sauraro, a nan za mu dakata a cikin labarin sanadin